sama sama dai buga ganga ya kai uwa Allah ya ce za mu yi wai babu makawa Allah da barin ka baya ɓaci da rinsi yi wa iyaye na da bibi ya karo da sansi in ka gano haka rayuwar ka ka haura sarasi masu zancen maka sai su bar ka ka zan mai gausi ni gyara don rayuwa ta zan mai yanci Ahmad Askar mai waƙan nan ne buga ganga wannan daidai ne ga wani zance labari na ne ashe bana ta bu bara mu bijiri ba rayuwa na buga muku ganga wasa ne ku ji daɗi lokacin wasu in yai sita wasu da faɗi zance suke sun yi gudun gara sa buga wa gidan zago waka miki mu cire tuta tun da bai fi muka zazzago kuma faɗa miki bai koshe mushi ya zamto babban rago tunani miki cikin wakar mu dole ne yi ta da ƙarko wasu ba sun saki in za su yi tasu bai tukan wasu suka ɗauko Allah da ya yi shi ne mai mun lamani komai da ai a kai na shi ke kula da ni ciwon cikin barewa kwato ba ta magani a rayu yau da ni wa ba ta shi babu ni Allah shi ke azurtawa sannan shi ke ɗaukakawa karfade ma Allah shi ya san karatun kurma maza ka kulle shafi na masu zancen gulma in dare da rabo dole za ka zam shafa ma ka rike Allah ɗaya ba ka babu shirka ka zama dutsen ruwa ka ga babu tsaranka kuma da akwai wanda ke muradinsa cikin rayuwa sun yi daban sai mun kyale shamun su mu basar kawai rayuwa matakin nasara ce kawai ta ya zance duniya abin kai zance na kawai inda da rabo za ka taka duka matakai ba wai dai waka dai rawa da juyi da daɗi har wasu in sun ji ma ya sa su nishaɗi yawon tafiya idan kana yi wai ko gida inda ruwan sama yana zuba za ka ji yaushe ƙarshen tafiya ashe kurewar ɗaki ce yin hasada ka yi ta tamkar taki ce kin ji share ki bar tuno da zancen baya kuma ki share batun masu manna yankan baya mai tunani a rayuwarsa baya karya shi kwakwazo ya sa cikin aji ai na ɗaya masu tsafta suke wanka su sanyo kaya mai yawan nazari shi yake zuwa da shi baya
What?